Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake haɗa turaren mulmule ko kuma dambu. Da farko za a ɗaura tukunya a kan wuta, a zuba siga, a zuba tsamiya. Za a iya kuma zuba lemun tsami a madadin tsamiya, duk amfaninsu ɗaya ne. Sai a zuba ruwan kanamfari da mahalab, sai a juya su ko'ina komai ya haɗe. Idan ya tafasa, sai a zuba misik a ciki. Sannan a zuba jawi, a juya shi, a tabbatar komai ya haɗe, a bar shi ya tafasa na wani ɗan lokaci. Sai a zuba garin kajiji, wannan gari na kajiji ne. Wannan dambu za a iya yin da garin kowane irin turare, garin sandal ne, garin itacen drought ne, garin itacen halut ne, duk za a iya yin wannan turare da shi, matuƙar sun zama gari. Sai a zuba garin sandal a cikin wannan haɗi, sannan a zuba luban adini, wato garin luban, sannan a zuba misik, a zuba farce, a jujjuya komai ya haɗe, a jujjuya shi komai ya haɗe. Sai a zuba madarorin turare, wannan shine madarar turaren duniya. Sannan kuma za a zuba salji, wannan shine madarar turaren daraj, wannan kuma shine madarar turaren oud, wannan kuma sandaliya. Ana iya zuba madarar turare kamar kala 4 ko kuma zuwa kala 6, duk yadda mutum yake so. Kamar yadda na muku bayani a farko, madarar turare kala-kala ne, akwai ɗan ɗuri, akwai na tasa, akwai na kowanne. Ba lallai sai ka siya tasan duka ba, in ka je za a iya ɗiban maka sashi. A cikin wannan haɗin kun ga na ƙara zuba misik, zan kuma jujjuya komai ya haɗe. So kamar yadda nake faɗa muku, kowane irin madarar turare za ku iya amfani da shi, matuƙar yana da daɗin ƙamshi. Idan an sauke wannan turare, ana ƙara mishi madarorin turare kuma. Wannan turare idan za a yi shi yanzu a haka da kuke gani, za ku iya barinsa, sannan kuma za ku iya mulmula shi. Idan kun mulmula za ku iya sa shi a cikin foil paper ku sa a cikin kaya, sannan kuma za ku iya barin shi a haka ba tare da kun mulmula ba, ku rinƙa turara ɗaki da shi. Idan kun bar shi a haka sunan shi dambu, idan kun mulmula shi ya zama turaren mulmule. Wasu kan kiran shi da kindikaye. Kun ga ina mulmula nawa, wasu kuma